Barkan ku dai, sunana Aminu Taga. A yau ina so zan yi magana ma 'yan uwana waɗanda suke so su yi nasara akan abin da suka sa a gaba. Idan kana yin abu, ka rika expecting akwai wasu mutanen da za ka haɗu da su. Waɗannan mutanen suna da hassada, suna da bakin ciki. Duk yadda kai suka ga kayi abu, duk wani da ka nuna za su kokari su nuna abin da kake shirme, za su kokari su nuna ɓarna kake, za su kokari su nuna ma cewa ba za ka taɓa yin nasara akan abin da kai, za su ma dariya su yi kokari su mai da kai wawa. Wanda suke kallon ka su yi kokari suna nuna musu ba abin da kake shirme kake, to kai kar ka saurare su, kai ka ci gaba da abin da kake in dai ka san abin da kake abu ne. Waɗannan mutanen da suke kushe abin da kake yi suna yi ne saboda sun ga ba za su iya zama kai ba, ba za su iya yin abin da suke yi ba. To duk wani gwanintan da kai, duk kowane irin kwarewa kan nuna ka abin za su kokari su kushe, kada ka saurare su, ka ci gaba da yi. Lokacin da ka ci gaba da yi akwai lokacin da ka kai nasara, lokacin da kai nasara za su dawo gurin ka kuma suna kokarin suna nuna tare ku kai nasara. Haka rayuwa yake, kar ka bar abin saboda raunin waɗansu mutane. Raunin su yasa suka kasa yin abu kai da kake yi suke kokarin su kushe, kada ka saurare su, ka ci gaba da yin abin da kake duk rintsi duk wahala ka ci gaba da yi. Kada maganin wani ya sa gwiwar ka mutu, ka ci gaba da yi duk rintsi, ka shiga cikin rintsi, ka shiga cikin wahalan, ka nuna gwanintan ka sai lokacin da kai nasara. Idan kai nasara lokacin sai ka janyo mutane a cikin ka. Baka bukatun kowa, baka bukatun gwamnati, baka bukatun wani ya tsaya maka sa abin da ke so. Kanka kawai kake bukata. Kai din nan za ka iya zama abu wanda aka yi raina su suke zama wani sabon. Idan muka duba history mutane manya-manya da suka zama wani abu wata rana, za mu ga yawanci ban ma san iyayen su suka yi gwargwarmaya a rayuwa suka yi nasara. Lokacin da suka fara suna haka ana rena abin da suke suka zama manyan mutane. Yanzu haka da ake rena ka, ka ci gaba da yi, za ka zo ka yi nasara. Kai ma tarihin ka zai zama abin da za a ba wani shi ma yi abin da ka yi.